mun ƙalubalanci duk wanda yake da hujja da ya fito ya nuna mana inda FBI ta zargi DCP Abba Kyari da karɓan kuɗi a hannun FIB. Yanzu gaskiya ta fara bayyana. Labarin da ke shigowa yanzu nan na cewa hukumar FBI ta ƙasar Amurka ta ce ita dai ta ambaci sunan Abba Kyari amma bata nuna tana zarginsa da komai ba. Babu wata tuhuma da muke wa Abba Kyari, mun ambaci sunan shi ne kawai, inji FBI. Wasu dai suna ganin cewar dama can Abba Kyari ba a yi masa wannan zargin, ba a tunanin zai iya aikata wannan abu da ake cewa an zarge shi da shi. Kwatsam kuma a wannan rana sai FBI ta wanke shi, ta fito take cewa ita ba ta zargin shi, ta ambaci sunan shi ne kawai. To Allah ya samu dace. A ƙarshe kuma labarin ya ƙara nuna cewar maƙiya tsaron Najeriya ne suke irin wannan ikirari. Saboda me? Abba ya takura wa 'yan IPOB, kidnappers da 'yan Boko Haram da duk wani mutumin da yake jawo rashin tsaro a Najeriya. Kowa ya san Abba Kyari akan ƙaurin suna da wajen kula da tsaron Najeriya. To Allah ya taimaki Abba Kyari, Allah ka ɗaukaka darajar sarkin yaƙi dodon 'yan ta'adda da IPOB. Kar ka manta a ƙarshe ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka don mu samu ƙwarin gwiwa tura maka videos masu muhimmanci irin wannan. A ƙarshe za mu ce muku muna godiya.